Daman game da update ɗin da na ce zan saki a game da Sidra ideas. So idan ka shigo cikin application naka na Sidra za ka ga cewa gashi nan shine application nawa. Sai ka zo inda aka rubuta na ideas ɗin nan, sai ka taɓa kan ideas. Sai ka jira ya buɗe. So idan ya buɗe za ka ga cewa ga na mutane nan da sauransu. Sai ka zo ka taɓa profile ɗinka gashi nan. Idan ka taɓa sai ka zo ka shiga profile gashi. So idan ka shiga profile za ka ga cewa gashi wannan ga username ɗina ga kuma sunana, ga ranar da na yi joining. So sai ka zo ka yo ƙasa daidai nan gurin inda project ɗinka, wato project ɗin ko akan me kai amfani da shi. Sai ka duba ga wani wuri da an ka ce looking for team of 8 members. Gashi ina buƙatar yanzu mutane 8 ne a wannan project nawa. So sai ka zo ka koma back. In ka duba nan abin da yasa na kawo ku nan domin ku duba ko mutum nawa suke so gashi nan. Bari na ɗaya muku sicle ɗin shi domin ku gan shi da kyau da kyau. Okay, so kuna gani gashi nan na zagaye inda aka ce gashi nan mutum 8 nake bada. So sai ka duba ga naka ta yiwu kai 6 ne suka baka ko kuma 10. So da wuya dai su bada sama da 10 gaskiya. So sai ka koma back cikin application din. So idan ka dawo sai ka zo nan wurin sicle din nan, sai ka taba kan sicle. So idan ka taba kan cycle sai ka zo nan gurin inda aka rubuta search, sai ka shiga. Idan ka shiga inda aka rubuta search sai ka duba gashi nan gurin inda aka rubuta language. So sai ka zaɓi language inda ake amfani da shi. Bari mu ce English. So za ku ga English nan. Okay, ba English na sa ba shi. Yawa, za ku ga English nan ya mutum 49.3k users. So kuma za ka yi amfani da Hausa ma still. Hausa za ku ga shi nan 26.3k. So sai ni zan zaɓi Hausa saboda I think it is very easy for me. So it depends on what you decide. Kai ma ka choose da wanda ka ga cewa you are okay for. So sai ka zo ka taɓa kan country. Idan a Niger ne ko Nigeria ko ma wace country je kake, to sai ka zaɓi country naka ka saka. Idan ka saka gashi nan za ka ga nuna. Then sai ka zo nan wurin da aka rubuta location gashi daga ƙasa gashi. Sai ka taba kai ka kuma searching din country naka ka kuma saka. Idan ka saka daga nan sai ka zo nan gurin da aka rubuta select cycle kai tabbatin shi. Sai ka zo ka taba kan apply. Idan ka taba kan apply za ka ga cewa to gashi waɗannan su ne users ɗin da ake bamu an ka bamu wanda zan yi adin nasu a ciki. So sai ka zo ka shiga profile. Bari mu shiga profile ɗin wannan magani gashi. So za ku ga cewa gashi na shigo profile nashi ya yi KYC ya yi komai lafiya lau. Sai ka zo ka copy wanga ID nashi misali. In ga na copy ID din shi sai ka koma back. Idan ka koma back sai ka zo nan gurin da aka rubuta my cycle. Nan gurin inda aka rubuta my cycle din sunan ka za ka saka, username ɗinka za ka saka. Gashi nan wurin plus din nan sai ka saka username ɗinka. I think so idan ka saka username ɗinka make sure ka saka shi yadda yake fa. So sai ka zo ka taɓa add. So kun ga gashi nan ya riga ya hau. So wancan username ɗin na wancan gayan da ka kwafo sai ka zo nan gurin inda aka rubuta plus ɗin nan sai ka add ɗin shi a matsayin member. So kun ga suna magana akan cewa user ID, ba username za ka sa ba, user ID wanda muka kwafo ɗin nan. Sai ka zo ka paste nashi a ciki. So idan ka paste nashi a ciki sai ka zo ka taɓa add. So kun ga gashi nan yanzu ina da 1 member kuma 8 member nake bukata. Sai in koma baya in zo nan wurin search din nan za ka ga cewa ga wannan shi ma zan iya zaben shi ko kuma in scroll down in je in nemo ni misali ga wani baba, bari in dauki baban nan. Shi ma na zo na copy wanga ID na shi. Idan na kwafa
sai na koma back wurin cycle, za ku ga cewa gashi ina da 1 members, sai in koma shiga, sorry, sai in zo nan gurin inda aka rubuta plus nan, sai ka taba, sai ka yi adin ɗin ID na shi ma, sai ka zo ka taba add. So za ku ga gashi yanzu mutum biyu, sai ka koma ka je ka samo wani user ID, so I hope dai kuna biya ta a cikin bidiyon nan. So make sure idan baka yi subscribing a wannan channel ba, please ku yi subscribing domin samun upcoming tutorials din mu zara mun dora. Haka za ka bi su daki-daki har sai ka yi completing na wannan IDs ɗinka. So haka za ku bi ku je ku yi completing na IDs ɗinku. So make sure ko mutum nawa suka baka cewa su ne suke so ka yi applying gare su, to su za ka je ka yi amfani da su ka yi applying. So please idan ba ku yi subscribing ba, ku yi subscribing domin samun sabon videos ɗinmu da zamu ɗora. Sai mu haɗu a next video.